So today we want to talk about online earning. Muna da wani application wanda ake ce ma cheaper cash. Daga farko dai idan baka subscribe a wannan channel ba, ka danna min alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, koda na ɗaura sabon bidiyo za a gani. Kai tsaye bari mu je da application ya nuna muku duk yanda yake. Da farko dai na san duk wanda ya kalli wannan abun nawa, na san ba bako ne ba gurin iya rijistan abubuwa. To ka biyo step by step ka yi rijista. In ka biyo step by step ka yi rijista. Nan na riga na yi rijista ne, pin ina ɗaya kawai zan sa. Ya haƙuri, matsalar network ne shi yasa baya tafiya sosai. Kuma ga wanda na gayyata nan yau kaga sun bani 500. Ga wanda na gayyata sun bani 500 ga transaction ina. Wannan duk kuɗin da na yi ne. Idan ka shiga profile kaga account number na, kaga komi ga inda za ka yi cash out. Idan kana son fitar da kuɗinka za ka sa cash out. Ga gurin da add cash, ga gurare nan dai bila adadin. To idan kana son ka gayyaci mutum za ka zo wurin inda an ga sa earn nan earn. Nan inda an ka sa earn. Sai ka sa invite friend. In ka yi invite friend za ka yi sharing link ɗinka ta WhatsApp, Facebook, Twitter and so on. Idan mutum ya biyo ta link ɗinka ya rijista ya yi komai, ka zo nan wurin da an ka sa in ka shiga, kaga gurin nan tsakiya inda an ka sa enter da fara code. Sai ka sa da faran code ɗinka wanda a gare ka can wurin inviting. Za ka ga wasu lambobi guda 5 alphabet ne da numbers. Sai ka sa suna naka, ba na wanda ka kai ma ba, naka. In ka sa su za su nima sunanka a successfully kaza kaza. Sai ka fito kawai. In ka fito ka yi confirming MBVN number shi. In ka yi confirming MBVN number shi, a ɗauki hoto. Idan ka ɗauki hoto sai ku zo ku yi transaction. Ka tura mai 500 ya tura ma ya mai sama abinka. Zuwa anjima kaɗan za su baka 500 ɗinka. Idan har ka yi rijista ka turo min number ka, in turo ma 500. Idan na turo ma 500 sai ka mai san min abita za su baka. Kaga nan duk wa'inda na yi referring na. Nan duk wa'inda na yi referring na bari su buɗe, matsalar network ne. Ku yi haƙuri don Allah masu kallo na, ku yi haƙuri. Matsalar network ne. Mama da fara history.